Awal Adam Production. Zuciya tana bugawa daidai da naki ne, kar ki juya baya. Tunani nake dare zuwa rana, bai wuce naki ne ba in baki dukkanin soyayya. So a sannu ya shige zuciya ta girma, ina mafita ne shine yanzu nake nema. So kamar wasa kamar gaske ya shiga zuciya ya fake, babu sauran gurbi a cikin ta duk ya ciccike. Ina mafita ne a ce kullum gani ina nan ni da ke, cika burin zuciyata alkawari na ki rike. Ki matso ta dama na inuwar sanki zan fake, na kamare shi da sai ki ba wuyan da zan sake. Soyayya soyayya so halitta ne wanda yake shiga zuciya, ya mamaye dukkanin ƙargo da jiki har ma da jijiya. Kalmar so yana da girma ya wuce girmar zuciya, kalmar so yana da girma ya wuce girmar duniya. Kalmar so yana sa mutum ya zamo tamkar marar lafiya, jikinsa ya ɗauki sanyi kamar a take zai bar duniya. So kenan, so kenan. Ki bani dama in samu gurin zama, gani ina bulayi kada in sha fama. Jiki ya ɗauki zafi gani ina kyarwa, ke ce zaɓina ki bani dama in samu sarautar zuciyar ki na samu girma. Kalar ki nake nema gashi yau na sama, burin zuciyata ya cika ya cika. Tunanin da ke aure na da ke, alkawarin ki ni zan rike, tabbas ba sake. A gida na ki da ke, kun yi aure da ke, zan yi rayuwa ni da ke, har abada ba sake. Komai nawa zan baki, zan baki, zan baki, zan baki. Na ji dukkanin abokaina suna ta cewa ni da ke mun yi suna. Laila Majnun suke cewa abokaina, suka ce soyayya ni da ke mana rana. A kwana a tashi in mun yi aure mun canja suna, a kira ki Ummi ni kuma Abba suna. Rayuwar mu za ta inganta, kin ji mai suna, kin ji mai suna. Shafi'u Mobi on the mix.